بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله وصحبه أسماء سيدي خلق أرضي صاحب النصر والزمان والعظم والبدع والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. da yake wannan shine karo na biyu da muka zauna da ba'adin iyalan shuhada mun so da a ce zai yi da mun yi fiye da haka amma dai da yake abubuwa yadda suke sun sa ainihin mun dan jima ma mun fara ganawa da yan kwanan jini tukuna sannan sai muka gana kuma da ba'adin yan uwa iyalin shuhada kashi na farko muka ce kuma za mu iya ta yi da haɗin masha Allah don da a farkon fito mu mun ɗauka ba da jimawa ba za mu fita don biɗan lafiya farkon fito da ɗan na rashin lafiya tun bayan waƙa ɗin amma kuma dai sai zama abin kwance tashi zamani na tsawo kuma musan har yanzu a lokaci ne za mu iya samun wannan dama na fitafin bidan lafiya amma da zarar mun sami daman to wannan shine ainihin ke kan gaba don haka muka ce dai bai gwargwaro dai musan ba za mu iya gaba ɗaya ba amma dai za mu iya ɗan ragewa za mu gana da iyalan shuhada daban-daban da kuma yiwa waɗanda aka ji ma raunuka da kuma dai sauran yan uwa a hankali kun dai ga yadda wurin yake a takuri ba zai iya ɗaukar mutane ba wani iya ɗaukar mutane masu yawa da kuma dai yadda tafiye-tafiye yake a wannan lokaci na matsalolin na da ɗan yawa to zan ɗan maimaita wasu abubuwa da dama na riga na faɗa farko jaje ga ainihin iyalan shuhada kan rashin masoya yayin da suka rasa yaya da yayin da suka rasa iyaye da mazan da suka rasa mata da matan da suka rasa mazaje da yan uwan da suka rasa yan uwansu da na dangi na jini da kuma abokan arziki to kama da jajen harola ga dukkan al'ummar musulmi baki daya muna jajanta ma juna Allah ta'ala kuma ya kamba malada muna roƙon Allah ta'ala ya karbi shahadan shahidan ya riskar da su da rayuwa wanda yake azurtawa muna roƙon Allah ta'ala ya dawo da su lokacin rij'a don su ci gaba da wannan aiki su taimaka masa haibar asirin zama to a baya na yi dan bayanai wanda na san kuma za a dan daji haka wasu an sajjala an yada wasu kuma dai wasu sun je sun kai sakon da baki cewa wannan waƙa jarabawa ce babba jarabawa wadda mu a tarihi ne mu san wani shigen irin ta ba musamman a wannan nahiya ta mu taɓa sanin lokacin da aka taɓa samun amurtsa da al'umma aka kashe kowa da kowa maza da mata da yara ƙanana har da jarirai har da mata masu ciki kuma aka tattara jikunansu aka haƙa ramuka aka zuzzuba
da an taɓa yin wani abu mai kama da haka da kila mun ji tsoron ko za a yi mana. Al misali baktatan aka same mu aka rutsa da gidajenmu aka cinna wuta mana ci, aka kona kurmus, har ma lokacin da suke kona suna wurga granite a cikin wuta don su tabbatar da cewa ko mene ya kone kurmus. To ko da akwai mutum ko gawayensa ba za a gani ba. To da ainihin misali an taɓa yi, sai mutum ya tunanin ce kila ko ya dauki ko ya kawar da wani abu, amma wanda ya tunanin za a yi haka ko da zato, tun da ba a taɓa yi ba. A wani lokacin mun can da nake gama yan uwa akwai Ayatollah Mutahari da ya rubuta wani littafi yana batun waƙi a Karbala, ya faɗi miyagun laifuka guda 25 waɗanda aka aikata a Karbala wanda ba a san su ba a tarihin Larabawa. Larabawa a yaƙe-yaƙensu na jahiliya sukan yaƙi su ɗibi ganima, amma ba a san suna cin wuta ba. Akan yi gaba da gaba tsakanin maza da maza, ba a san kuma ana kashe mata ba, ba a san ana kashe yara ba, kuma ba a taɓa sanin ana gutsura kai ba. Rije da abubuwa daban-daban guda 25 wanda a dacen a tarihi ba Laraba ba su taɓa yi ba, amma an yi a Karbala. To mun ga wa'insu abubuwan da suka ƙaru ma akan wannan. Mu san akan ƙona mutum da rai ba. To mu anan an zuba mutane mai diesel, ba fetur, kasan fetur kan ba mu ko to an diesel za a zuba mutum yana ci a hankali ka zuba mutane wuta a jere, kasuwan gudu ba an harbe su daga a zuba musu mai a cinna musu wuta, kuma an bis da mutane da rai suna da ransu ana ingiza su, ana ingiza ƙasa a kansu. To wanda ba su ne kuma ainihin kuma an kashe mata, an kashe yara. Cikin abubuwan da suka yi akwai da yake yan uwa daban-daban suna faɗin labarukansu, ko wanda aka kwace jaririnta, soja ya kwace hannunta ya wurga shi a wuta. Akwai wannan Malam Buhari Jega, wanda shi sojan da ya zo ya harbe shi, ya harbi matarsa, ya harbi 'yar uwar mata da yarinyarsa 'yar ƙarama, sai ta bi shi tana ce masa baba, ya juye harbe ta. Akwai mace mai ciki wanda aka harbe ta, ta haife nan take kafin haifuwarta suka zo suka bi ta kanta da jaririn ta haifa da tanka suka nike. To irin abubuwa irin waɗannan ka dunga jin labarai wanda har su faskar mutum kamar ana faskaran itace da gatari. An ce to sun je da hagga da gatura har da kwari da baka, har kibiya akwai wanda suka samu shi kibiya a baki suka buga ya kuɗe suka bai ma bakin. Abubuwa daban-daban wanda ke ba za ka taɓa sawarawa ba. A listin da aka yi akwai listin da aka samu na mata masu ciki waɗanda aka shi, akwai listin ɗaliban jami'a da ɗaliban secondary da primary da yara ƙanana da jarirai duk cikin lissafin wanda duk aka karkashe. Kuma har kaburbura ma ba a kyale ba, ka je aka tona kaburbura a da cewa dubu tun bara aka kashe su, amma yanzu suna suka kuma bar kabur, suka sun zauna nan inda su makabarta din wannan Darul Raham wata guda cir. To in kana batun mutum ba za ka yi batun dukiya ba, to shi koma baya ne. Na san wani lokaci ana batun dukiya cewa ba ai ba ke batun ta dukiya ana tare,
in ma ta dukiya zan tunanin ba abinda kuɗi zai siya za ka ci za a yi mace shi. Amma akwai littattafai waɗanda suke rubutun hannu ne wanda baya za a sami su samsam su an kona su labarai suka kona su na shekara ya kai 50 tun an yi gobara a gidanmu 68 littattafai na sun kone ko a lokacin na littattafai to na mamai da wasu littattafai to kusan shekara 50 kenan ban da wani abin da yake gaba na fiye da tare littafi ko haji na je babban tsaraban da nake littafin don na je babban akwai littattafan da nake da su wanda suke irin na daɗin nan wanda ba a samun su yanzu rubutun hannu kuma har akwai rubutun alkur'ani da rubutun kaka kuma har da ce alkur'ani masu muka kusan bai kona da alkur'ani da daman gaske da su aka rubuta da hannu don rubutu wanda su abinda ba za ka iya samu ya riga ya wuce kawai ta tafi to su a wurin su sun kawar ilal abad ne tunanin su kenan ilal abad har abada an riga an share cikin maganganu da sun yi maganganu marasa daɗin ji sun zagi Allah sun zagi annabi sun zagi amirul mu'minin sun zagi iri abin da suka yi cikin maganganu da wasu ba su faɗi har da cewa wasu ya suka fahimci Allah ban sani ba wai ya sauko mana ya kwace wannan cewa Allah wai ya sauko mana ya kwace wanda suka fito daga siyan Katsina wanda suka watsa ma motocinsu fetur su cinna mota suka kwashi wanda suka kona nan suka kai barikin basawa suna cewa gasashen nama wani ya ba da labarin wanda suka fito ta wajen Jos hanyar Jos suka rika tattara su sai su ɗibi sun gane motar haya ce sai su ɗibi su ɗibi fasinjojin su shiga da su fadan duk su harbi wani yana ɗoge a bada cewa wani tare da suna ta cewa Allah ba zan su da matar su ce shi direba da wanda sa su tafi da haka musu gabi da hanyoyin da ake shiga Zariya ta hanyar Kano, hanyar Kaduna, hanyar Sokoto da hanyar Jos har nan Benin Gwari duk dole a gaishe na isowa a tattara a cikin aka yi ta kisa kwana 3 a jere. To su a tunanin su wani abu ne wanda za su suka yi shi wanda suka kira na ƙarshe an yi an gama shikenan sai a neme mu a rasa sai a ji tsit na sa wani mun shahada da yawa nake a nan kofar doka nake cewa to in wa'annan mutane kullum tunanin su shine su za su kawar da mu ne a neme mu a rasa to in ma har yana ewa su yi to suna da wani aiki sai kuma sun sami wata na'ura wanda za su cire tuna mu a zukatan mutane wanda samsam kowa mutum ya so ya tuna da wayannan mutanen da aka ce sai ma ya kasa tunawa to sai sun yi wannan sannan ne zai zama sun gama amma ba haka ba in ma duk cikanmu gaba ɗaya sun iya kashewa na san kun ba zai ba ko a ce ma ƙasa ta buɗe duk ta haɗe mu sun wata rana wani ya zo ya ce ƙasan da lallai ne a koma ma addinin musulunci sai a ce yana irin da a wannan mutanen nan ne da duk aka karkashe su wani zai tuna ai kaga ya dawo kenan abinci ya dawo ballantana kuma da shi da mustahili duk daya a ce an kashe mu na ga mai yan kwanakan da suka ce a tarihi kan san akan rutsa da kabila wanda suke tsare amma wani muhalli a gama da su turawan ingilishi sun yi ma wasu kabila da ake ce makamai a tsibirin da suka sa suna New Zealand duk mutanen wurin suka share gaba daya ba su bar ko ɗaya ba suka narka kasusuwansu kuma a nan ma an ce a nan kasar turawan British sun yi a nan kasar su wata kabila da suka share su a tsohuwar lardin Bauchi
amma tsohon lardin Bauchi na da ba jihar Bauchi ta yanzu ba. Tsohon lardin Bauchi na da lokacin ba a filato ba, kusan filato rabi da rabi ne tsakanin lardin Zariya da lardin Bauchi. An ɗiba ne aka ɗibo daga nan aka kirkiro filato din, saboda aka da Gombe da kuma mafi yawan filato duk Bauchi ne aka masa a wani wuri ne har sa aka ce sun rutsa da wata 'yar kamar kabila sun share su gaba daya turawan mulkin mallaka. To amma ba shi yiwuwa ka ce ka rutsa da wani addini ka kawar da shi, sima addinin Allah ta'ala, addinin gaskiya, ko da ma ideology ko wani iri ne ba a kan share shi da kashe don ma'abutansa, za a tambatsa shi. Ballantana kuma a ce wannan abu ne na Allah ta'ala. Na san su ba su ita gadin na Allah ɗin, amma ki da yanzu ko suna hankalta ban sani ba. Ka ce ko Bahaushe kan ce akan yi sara da doban bakin gadari, ko ban san ko sukan doba bakin gatarin ba. Alal misali mu ce to yanzu su tambi kansu me suka wani buri suka cimmawa, masu Ingilishi ce me suka yi a cibin. Idan manufansu shine kashe mutane su ji daɗi sun kashe, to sun kashe sama da mutum 1000 sun business. In dama manufar kenan to sun cimma wani mutum. Amma in manufar ita ce kawar da wani abu da ba su so, to sun tambaye su to kun kawar? Sai suka ga karuwa yi, suka ga sun karfafa shi, sun tambatsa shi ne. Su mana ayyuka da za mu ɗauki shekara da shekaru ba za mu iya ma, ko ma mu ɗauki shekaru ba za mu iya yi ba. Al misali wannan waƙen ita ta koyar da mutane cewa su waɗannan mutane ne suke kira gare shi, kuma wasu irin mutane ne su. Akwai wani ma'aikaci, babban ma'aikaci na kai ke gama ya ce akwai wata darakta a wajen su, shi lokacin yana matakin darakta, yanzu ya zama darakta ne shi. Ya ce wata darakta a ma'aikatansu take ce da shi, inda an ce mata shi'ais kamar sai shi'ais, da an ce ba shi'ais ba, a wasu muka ce wai tashi hankali, amma violence ba shi ne tashi hankali, violence ta ce da wato mutane ne masu tada hargitsi kenan ko me violence to tarzoma ne kenan. Inda a ce mata ainihin shi'ais ba masu tada tarzoma ne ba ta yadda, amma bayan wannan waƙe ne ta gana ka. To har ma wannan ya gaya masa, sai yake ce ma shi ya jina wannan magana, ya ɗauka wata wanda shi ma ya sun je National Hospital Gwagwalada ne ko asibitin wane ne ba National Hospital ya ce ma suka je shi kenan National Hospital ne da suka je, sai sun je su taya su gode masu mutanen asibitin saboda kula da patient din su da suke yi. To sai wata shi ma sai wata ta faɗa haka nan, ta ce ai ita da za a ce mata sai yadda wannan magana mai shi ai ba yan tarzoma bane, ba ta taɓa ita ba sai da ta gani da idanunta. Sai ya ɗauka wannan nake magana, na ce wannan wani ma'aikaci ne a wata ma'aikata daban yake gama. Sai ce shi kuma wannan shi da shi a asibiti wannan wata mata ta faɗa ta taɓa masa, sai ya ɗauka ma wannan ne nake nufi. Sun ce ni ban ma san wannan ba. Wato kenan ya canza yadda mutane suke kallon mu. Yanzu manema mutane suka fahimci cewa wai me ake cewa ne ma, an shekaru kusan 40 ana magana amma wani bai ci ba. Amma yanzu ne da ya kai gani sai ce wai me ake cewa ne, sai ne fahimta. To kaga sun taimaka ta wata hanya, sun isar da da'awa, sannan kuma ainihin duk yunkurin da suka yi su maruƙwaya al'amari su ce ai a taɓa wai mu ne ma muka yi don wannan kai wannan ke ƙasar zuciya da yawa take, kai wannan ke ƙasar zuciya da yawa take. A ce tsabar rashin kunya da bushewan ido, wai ku kashe mutane 1000, sannan kai su ko ku kamo waɗansu mutane kamar guda wajen 500 ku ce wai sun kashe soja guda ɗaya.
wajen mutum 500 suka kama. Ko sun ji kunya ne dan da aka za a shiga da su gidan yari a Kaduna sun cika wuri aka rasa zai zuwa can ba ma gidan yari ma ba zai ɗaukar su ba sai suka aiko to duk mata su tafi banda mata da kuma yara 'yan ƙanana masu maza wanda su ma gidan yari ba su karɓan yara suka ce ba su karɓe su. Sannan aka dunga ragewa aka dawo daga 500 aka dawo da su kamar 300 aka ta ragewa aka dawo 200 aka yi ta ragewa aka dawo 153 to sannan 153 ne aka kai su kotu aka raba su kotuna biyu wannan 77 wannan 76 duk da caji na cewa suka da ba Allah ya tozarta su suka rasa menene wai laifin da aka yi wai an tsara hanya har ma dubun sai ce wai shi in shi ne ma aka yi masa abin da aka yi abin da zai wuce haka. To in wani kwamandan soja ya zo an tsare masa hanya ya kashe mutum 1000 to shi mai gidansa ya ce in shi ne ma aka tsare mai abin da zai wuce haka. Kaga shi zai tada garin ne gaba ɗaya, shi ne zai ma share garin ne gaba ɗaya. Bayan tsare masa hanya to wai kuma duk waɗannan kuma su bayan wannan su kuma sun kashe soja ƙwara ɗaya. Sai mu ma daga ƙarshe inda malaman mu sake kai mu da aka yi mana wannan cajin wai amma namu ba an ce mun kashe soja ba ne wani muka ingiza aka kashe to yan abubuwan da aka to duk dai kotunan da suka kai duk sai suka laifin amma duk da haka har yanzu duk lokacin da suka yi barna wanda suka yi mabarnan ne suka yi laifi. To na ga kamar fir'auna ma ya fi su gaskiya don shi fir'auna balo-balo ya bara ya ce sanaqtulu abna'ahum wa nastahyi nisa'ahum wa inna fawqahum laqahirun. Sanaqtulu abna'ahum wa nastahyi nisa'ahum wa inna fawqahum laqahirun. Za mu ci gaba da kashe 'ya'yansu maza don mu kirga ƙara mata ai mun fi karfin su. Saboda haka ya kamata shi fir'aunan wannan zamanin shi ma ya karfin hali irin na kakansa ya ce an kashe din me na cewa an tsare maka hanya ka ce an kashe din sai me haka shi fir'auna ya ce za mu ci gaba da kashe su ai mun fi karfin su. Ya kuma ce ذروني أقتل موسى وليدعو ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. وقال إن كشف موسى ya kyara fa ubangijin nasa ko kuma kira ubangijin nasa ni ba ina jin tsoro kada ya canza muku addini ko kuma ya kawo barna a ƙasa. Wata kira wa an yuzhira fil ardi fasad ya kuma bayyana fasadi a ƙasa. Wato anan fir'auna ya zama shi ne mai addini sahihi, addinin gaskiya, yana jin tsoron kar a canza musu addini a kawo masa wani addini daban. Ana da suna addinin bautan fir'auna da gumakansa, yanzu kowa suna bautan addinin bautan Allah shi kare. To shi fir'auna baya son haka, kuma yana jin tsoron kada Musa ya ɓata ƙasa. Ya ɓata ƙasa yake yanzu, da can ana addinin da aka gada iyaye da kakanni, yanzu a koma a bi addinin Musa wanda ake bautan Allah ubangijin da ya halicci sama da ƙasa. To kaga ba fir'auna ya fito da asali ba, shi ya fito da asali ga abin da ba ya so ga abin da yake so, yanzu a kyale shi. To wannan kuwa sai aka saka su ba su da wannan karfin halin su irin ta fir'auna, su ce sun yi din kuma su ce ga dalilin da za su kai. To amma da Allah ya kama su, sai ga dan sarkin Saudi Arabia ya ce
sun murƙushe wata harka irin ta Hezbollah a Nigeria, sun hana jagoranta Zakzaky kafa gwamnati irin ta musulunci irin ta Iran. A muka har yanzu muna bin musu bashin amsa, muna tambayar su wannan maganan da yi da gaske ne ko ba da gaske ne. Kasan suna da ministan watsa labaru sunan sa Lai, har yanzu Lai ya yi shiru ya likimo. To Lai ko kuma mai gidanka wannan maganan da gaske ne ko ba da gaske ba ne, shiru. To mu abin da nake cewa tun da dai jarabawa ce, kamar da ce jarabawa ga kowa da kowa, an jaraba mu dama. In ka ce tafarkin Allah jarabawa na nan, to mun ga jarabawa kamar yadda Allah ta ake cewa da mu'mini bayan karam Uhud, wala qad kuntum tamannawna al-mauta qabla an talqahu fa qad ra'aytumuhu wa antum tanzurun. Da ce kuna burin mutuwa, kasa ana karanta ladan shahidi, sai ga mutum ka ina ma shi ya sami shahada. Na ta rubuta magana da ke gama yan kawai akwai wani yau shahada da na karanto wani yanki na dogon hadisi da ya ce ranar kiyama za a ba shahidi ceton danginsa 70,000. Ce kun sa akwai hadisin da yake cewa ko mutum 70 a dangin uwa, dan 70 a dangin uba. To wannan ku sai ce 70,000 ba 70 ba 70,000. Aka ce haka kowa yana kokawan a ce shi yana dangantaka da wannan. Har ma wani ya ce ai na fi ka kusa da shi. Misali ana ba da misali cewa wani in ya ce ai kaka maɗari sai ce sai wani ce to ai kuma a gidan mai sami mata. Ko yana kokarin ya ce lallai kusa yake da shahidin don ya samu ya tsira. 70,000. To kaga in ka ji wannan malam ba sai ka ce ina ma kai ma ka zama shahidin nan bane. Maka ji an ce aljanna kai tsaye babu hisabi, ka ji wannan kai kwane sai ji shi yana so. To amma kuma wata rana na nan zuwa za a gwada a ga ko da gaske. To wace alhamdulillah mun gode ma Allah. Mun gode ma Allah, an sami gwaraza da suka daki, suka fuskanci mutuwa ra'ayar aini, suka fuskanci da gadan ba ja baya. Wannan ko ka ƙi mu sai ka ce an yaka, ko maƙi musu sana haka. Albashi su fa'in da sun san cewa kuma wannan ƙarfin imani ne. Amma na san har yanzu akwai wasu masu ƙeƙasan su zuciya da suka haskan cewa ana kawo kuɗi. Ajib, ni dai da ma ka ce mana mu mahaukata ne da ma ya fi kyau. Idan ka ce mutum mahaukaci ne ya ga wuta sai je fada tunda bai da hankali. To amma a ce wai ana ba shi kuɗi, to yana amfanin kuɗin ka mutu. Yanzu kai nawa za a baka kai mai cewa ana ba da kuɗi, kai ka je kai ka fuskanci mutuwa. Mahaukata da kai inda ka ce da ka ce ma wa'annan ai mahaukata ne sai ce to ya kama ya gara ka, amma ba ka ce kuɗi ba. Don aikin da ake na kuɗi mutum yana buƙatar kuɗi don ya amfani da kuɗin ne ko. Amma yanzu akwai wasu baki suka yi kasan su zuciya su kuma abin duniya suke kallo har yanzu. Su kan ɗan surutu da kan da abin duniya to shi kenan. Dama Allah ta'ala ya ce ba idanuwa ke makanta ba, zukatan da ke kiransa. Idan mutum zuciyarsa ba ta gani, to ko idansa mai zai kalla? Ya kalla garau. Ko wannan takabi mai gida? Ko ga wancan motar katuwa? Kaga babban riga? Na ga maki ba yake ba. To idansa yake gani, amma zuciyar ta ke kashi. Shi domin ba a ganin imani da ido. Ko ana ganin imani da ido? Yawa. Kuma ba a ganin ikhlasi. To wannan ba zai gaishe ba. Amma da zuciya za ka iya ganin imani, za ka iya ganin ikhlasi, za ka iya ganin sadaukarwa. Wani kike su ga sadaukarwar ba su gani ne. To alhamdulillah wasu sun gwada, sun kuma ci jaraba, su ne shahidan wanda suka tsaya tsayin daka
suka fuskanci mutuwa ba tare da ja baya ba. Waɗannan muna alfahari da su, ba alfaharin mu. Muna fata Allah ta'ala ya sa su zama masu taimaka ma ƙaye, dawo da su a rija su rayuwar da su kuma ba za su sake shahada ba. Don mutum ya shahada, in ya dawo ba da shahada zai sake ba, sai zai rayu ne, ko min gumu zai fita, sai dai ya mutu ƙarshen ajalinsa. To su dawo su rayu, sannan kuma musamman ma irin wannan matasan nan da yara ƙanana, Allah ya ba su wata daman ta biyu insha Allah. To sannan kuma akwai waɗanda aka ji raunuka daban-daban, wanda har yanzu suna fama da raunuka daban-daban da abin da ya shafi lafiya, su ma fatan Allah ya kamba mana da mai ƙara dauriya kuma ya ba da lafiya. To sannan kuma sai kuma su waɗanda muke jajanta ma da ala kamba mana da a yi ta'addu'a insha Allah. Nake cewa ainihin shi duk lokacin da ka tuna da shahidi, kai ka zubar da hawaye ko ka ji wani abu a zuciyar kai maka da rashin daɗi, to ƙarin lada ne. Wanda za mu dinga tuna su, mun dinga tuna su kenan. Wannan waƙiya ba mantawa da ita za a yi, za ta shiga kundin tarihi insha Allah ilal abad. To don mun ce jarba ne, su ma mahukumta fa an jarba su da ma'aikata. Kai na gaƙe ƙasan zuciya. To sannan kuma san ko suna koyon darasi ba, don kun san da yawansu sun mace, da yawan da suka yi ta'asan na da yawa sun mutu. Allah ta'ala ya bar manya-manyan suna nan suna gani, ya kyale su gani, ba dai sun yi aiki ba to, amma su kananan da yawa duk sun tattafi da manya ma, don akwai janarorin da suka tafi, akwai wanda ke ga tun muna tsare a nan Abuja, ya kawo man ziyara, yake ce man wani kanar ya ce masa shi ya sanya kusa mutuwa. Sai ce ba me sa ka ce, ya ce shi ne ya jagoranci ataka akan darar rahama. Ya ce kuma wanda suka raka shi guda biyu da mejo da kaftin da su mutu. To kuma ya san shi ma ba zai daɗe. To kuma kwanan masu muka jance shi ma ya shiga barzo, amma ya zama brigadier general, amma ya shiga barzo shi. To kuma labaruka daban-daban za ku yi ta ji iri daban-daban masu ban al'ajabi. Akwai wani da aka ce shi kwamanda ɗinsa ya ce mutum nawa ka kashe, ya ce mutum 51. Ya ce kai ka kashe da ya to zauna ka huta. Ya zauna sai nan su sojojin suke fai, sai gashi ainihin sun je sun fita irin korawan dajin nan suna dawowa a nan dai Zariya ne, sai motarsu ta arce ta bar hanya ta shiga daji. To shi sai ya duro sai motar ta rike kafansa, ta dunga jan kasa, ta je ta tsaya sai ta kama da wuta, su sauran sojoji suka fifita. To shi daga baya sai aka ga konan gawansa ya kone kormus, an ga gawayinsa, amma sai aka ranta wani ne wanda sai aka ashe da yake motar take jan shi ta tsinke ka, sai aka tsinci ka, sannan sai aka oho ashe wani ne shi ne wanda ya ce ya kashe mutum 51. To an yi jana'izan ka da raguwan gawayi, ko kuma wani wanda ya je gidan shan shayi, wannan labaruka da yawa za ku zo, wanda ya je gidan wajen irin teburin shan shayi din nan, sai yana ce masa ai da shi aka yi operation din Zariya. Ya ce shi kai kawai yake harbi, ya ce wanda ya harbe shi a kaya harbi. Sai suka ce sai masu ya sha sata mace, to kai baka ji wani abu? Ya ce to me zan ji?
to zai gama shan shayin sai ya tafi da ya tsallaka titi sai suka ji fas wata tiba ta wuce, suka ji ƙara sai suka zo kawai sai suka ga shi ne kan ya baje a kwarta ba ka hannunsa lafiya lau har agogonsa. Yanzu yake cewa shi kai kawai yake kashe to yanzu ba ka kan ya tifa ta bi ta kan ta fasa ta niƙe a kan kwarta ɗin sai zama duk jikinsa lafiya lau amma ba ka. Irin labaruka yanzu irin wannan daban-daban wanda aka ji wanda abubuwan da ya sassame su na ce suna ganewa ko suka ce sai wani akwai wani jami'in tsaron da ya ce suna ganewa wannan akwai wani da a nan wannan bayan 40 na harbin 40 kuma shi wannan na nan Abuja shi ma aka kai wani mutum asibitin ne suke ce mishi ko National Health Center Kebbi ne ake ce ma wannan National Health Center ko Federal Medical Sauki ne Federal Medical Center a Kebbi to sai aka kai shi to gaban akwai yan wanda aka jijjima ciwo su suna kwanciya wannan asibiti magarba ta kusa kafin a kira sallah nan da minti kamar biyu shi ma sai suka ga an kawo wani mutum duk jikinsa bandeji aka kwantar da shi a inda suke to sai suna nan sai shiyar mutumin sai ga wasu sistoci da hijabobi suna zuwa sai tambayi wannan daga su sun masu hijabobin ne ya ce ko shi'a ne sai suka ce sai ce to ku yafe mani ya ce mu ne muka operation a kan ya ce tun bayan abinda muka yi ya ce to wasu mutum uku daga cikinmu da direba suna mota sai suka yi haɗari to shi direban ba soja ba ne amma sauran uku sojoji ne wanda kuma da su aka yi operation sai motar ta kama da wuta duk suka kone shi kaɗai direban ya fita to sauran tun daga nan muka fara tunanin ya sa yin abin da muka yi ya ce ni kuma da bayan da muka yi abin da muka yi aka ba mu kuɗi sai na sai babur sabo shi da ya je sha mai da ya hau babur na sai ya lura mai ɗin na zuba ta bakin tanki to sai ya duka haka yana son ya ɗaure bakin sai ya faɗi sai babur ɗin ya kama da wuta shi kuma sai ya ƙone babur ɗin ya ƙone kuma shi kuma ya ƙona shi ne aka kawo shi asibiti sai yake cewa wasu yan wasu ya fi mishi to ce bayan ya kwana ko ɗaya ko biyu shi kenan shi ma dai ya mutu yake cewa irin wa'annan su yana ya faro da su da yawan gaske hakanan suka yi ta mutuwa amma wani ke ce man nan wanda wata mata take cewa wai ba a mutuwa Allah da annabi ne a barikin wanda headquarters ɗin da ke a Kaduna kullum wani mutu sai a ce ya je Zariya operation wanda mutu sai a ce ya je Zariya wai ba a mutuwa Allah da annabi ne a barikin to haka nan to kuma dai su ma har manyan makalari manyan kalari kuma manya-manyan suna gani sai dai su ba su damu ba kuma wanda suka sa su iyayen gijin su su damu ba inda za ku halaka gaba ɗayan ku ba ya dame su bane amma suna iyawa za su iya halaka ku gaba ɗaya saboda su bukatar su ne zama ma babu duke da ke ƙarshen kafafun ku ne suke bukata ba ku ba su magidantan su suka sa suna iya wadanda so ala iya nan kai yake cewa to an su ma an jaraba su wanda aka sa su aiki haka da kadar kuma mutanen gari wanda suka yi ta maganganu da wanda suka je suna kwasan tarkace su ma abin daban a dake kasan zuciyar da ban mamaki ana lalaba jikunan mutane ana ɗaukan waya da kuɗi da agogo da zobe har ma akwai wanda suka cire yatsu a ƙoƙarin cire zobe sau kuma kwashe su abin kunne da abin wuya da waroran hannu da ire-iren wayan su kuma su abin da ya dai masu ke kuma suka yi ta mutane suka yi ta shan mati suna ganin kamar ba ma suna ta murna su murna maganganu daban-daban to da abin kuma da ya zo kansu har sai suka fara jin kunyan masu fara suka
kowa ji a jikinsa ko yana kan ji ma yanzu ba wanda baya ji a jikinsa. Kisan ya zama ruwan dare, dama aka kashe wani kace an yi daidai, kai ma nan kuma zai zo kan. To shi kenan sai zama yanzu rashin tsaro da rashin kwanciyar hankali ya shafi kowa da kowa. Aka zo abubuwa daban da basu kudu kasar nan, aka fara da yunwa. Zama ana gadin tuwo, ana sace tuwo, mutum in mace ta tuka tuwo tana jiran ya sulala ta shiga ɗaki sai a zo a ɗauki. In dame ne ma sai a je a ɗauki, ana ɗaukewa kuma za a je a fara sha da zafinsa don kar mai tukunyan da zo ba su gama sha. Ai wannan ya zama wani, ni ban taɓa tsammanin ban taɓa jin labarin ana satar tuwo a tukunya. Aka ce ayan sai kayi gadi, aka zo aka yi ciwon sak. Wanzu inda sak ɗin ya samu suna ba, ko shi wannan mutum mai ciwon sak ne aka samu ciwon sak, aka yi ta mace aka zo kun ban da wannan kuma ga kai abubuwa daban-daban fasil za ta addu ba wanda ke cikin kwanciyar hankali. Amma dai wannan duk bai isa su isara masa'ib ke sauka kamar ruwan sama. To duk jarabawa ce, kowa an jaraba shi. Wannan ya ga jarabawa, wannan kayan murna ka wannan kai ma tana da za ta zo kan. Lokacin wakan Karbala Imam Hussein ke ce mawa da su wa'ina mutanen duk abin da kuka yi mana za a yi muku. Ya ce sara da sara, duka da duka, harara da harara, mu duk abin da suka yi ko sai dai sami su gaba ɗaya. Kamata dai mutu danu aya ce a cikin attaura, yadda kai haka za a yi maka. Zaunan na abu ne, hatta al'adun mutane sun san cewa wanda suke kisan kai ba su gamawa lafiya. Har fahimtar su mai kisan kai ba gamawa lafiya. Ga kaya ma a tarihi ko tatsuniya aka yi aka ce gata nan aka ce wata rana yadda aka samu wani sarki a zalim ya dinga tursasa mutane, ya yi kashe-kashe, ya barna, ya ce yana gyara ne, wai yana fighting corruption. Nan ana nan kawai sai ya zama wali ƙurungus. Kasa wannan tatsuniya ba ta aka ake yi kuma fir'auna ya zama wali. Sai kaji duk ko tatsuniya aka ce gata nan ko aka ba da labarin wani ya yi mugunta, sai kaji karshe kafin a ce kurungus ya ga sakamakon mugunta. Ba ta tarihi duk wanda suke mummuna ake sana ganin mummunan karshe suke a nan kafin na lahira. To amma da ya rage mutane, darasi ne gashi na an gwagwada mu da juna, dama Allah ta cewa yana gwada mu da junan mu. Jarabawoyi ne, to kamar yadda nake gaya ma yan uwa kuma ce so kar ku ɗauka fa jarabawa ita kenan. Sai wani abu da jarabawa na gaya ma wasu yan uwa ba ni yan uwa mana na samu suna tsare a gidan yari a Kaduna. Na ce wani abu da jarabawa mai ɗaci shine ba kowa ke ci, akan samu wasu kuma su faɗi, da kuma za a yi jarabawa a ce ko an bashi 100% a jarabawa, ko wata jami'a a ce kowa first class ake bashi. Ai kaga ba jami'a ba ce. In aka yi jarabawa wasu za su ci da yabo, wasu za su ci da ɗan ƙaramin yabo, da yabo sosai da wani ƙaramin yabo, da wasu ci ba yabo, wasu su sha da ƙyar, wasu kuma su faɗi ƙasa. Haka abin yake, haka kuma jarabawa ta al'amarin yake. To kuma ba in an yi jaraba aka ce an yi an gama ba ne, in aka ci wata sai a ƙaro wanda ta fita tamaman, kamar yadda in kana makaranta in kawo hayyake wannan kaje na gaba za abin jarabawa ci zai ya fi tsanani. Haka abin yake, haka kuma
ba wani abu sai dai kawai ta fatan Allah ya ba mu sabati take Allah ya ba mu sabati har ya zuwa ƙarshen ajali dama ita gaba ɗaya rayuwar nan ta duniya gidan gwaji ce an zo ne a gwada a gawa zai kyautata aiki domin gobe kiyama ga sakamako in ka fahimci rayuwar nan a matsayin haka nan sai kai koron ka ci wannan jarabawa ta rayuwa mai take to mu an mana jarabawa kuma na mance marhala ce ba wai an gama ba ne da an gama ne da sai ka ce shi kina an gama to a nan kuwa za a ci gaba ne wata marhala ta wuce alba mu sabati muna fata Allah ta'ala ya mana sakamako na gaggawa akan wa'anda suka zalunce mu zura mu birbishin zakiyare mu sharrin masharanta muna fata Allah ta'ala ya kyautata ƙarshen insha Allah to sallallahu alaihi wa sallam